Kaɗe na yo nasara. Sinde? Na'am. Zo mana. Ake lahiya za ki zo ki mutsa nan wurin haɗa gole-gole. Yanzu yadda saboda Allah saboda annabi abin da kika zaɓa haka kika zaɓa wa kanki. Ki fita da sahi. Ki fita da daddare sai ka ci wata tinke saki saboda Allah saboda annabi. To ni mai so na fa kira ni ba zan ci ya bani kuɗin kayan safa. Mai so? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inde wallahi ki bi duniya a hankali. Ki bi duniya a hankali. Allah sauki. Tashi ki. Allah shirye ki ne. Allah shirye ki. Ka haife mutum wallahi ba ka haife halin shi ba. Allah shirya. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Boti kenan irin wannan wanka haka gaskiya sai na biya wannan wanka. Na gode mai suna. Na gode sosai. To shikenan Boti, yanzu fita za mu ko? A'a kaga fa jiya da muka fita fa sai karfe 1 na dawo na dare kuma ni na gaji. Kai Boti, gaskiya hakin sa raina ya ɓaci. To, kai haƙuri ai da yau da goben duk ɗaya ne. To shikenan. Yanzu maganar biyan nan kurin ne zaki ji alat. Ok, to na gode. Shikenan. Tafiya za ka yanzu? To inda aka ta amana sai To tafiya shikenan ko. sai an jima. To sai an jima. Alhamdulillah. Hinde shayi kike sha? Ina kika samu shayi kuma? Kuɗi. Kuɗi? To ina kika samu kuɗi? Saurayi na ya bani. Saurayi. Yanzu Hinde hakkin tsallake kunu da kosai kin koma shan shayi. Gaskiya ni baba ko tayar min da zuciya ya. Oh, ko ki ta miki da zuciya. Shekarar ki nawa kina sha? Amma baba ai in kiɗa canza rawa ma canza. To wai inda wannan yaron da yake zuwa wajen ki ɗan wajen wane ne? Baba ba a garin nan yake ba. To bara ki ji. Ko daga Misira yake idan ya sake ya sake dawa ki ce mashi ya turo iyayen shi ina son ganin su. Ina gaji da wannan shashancin haka nan wannan. Na gaji. Kin ji ko? To shikenan. Ni yanzu zan fita. Bana mu gani. Ga wannan. Da so ka mi a yau to zaki. Sai na dawo. To, Allah ya Amin. Wai, ga 200 ki ce fa ne, ai wallahi ba zan ci tuwo ba da 'yan canji na ba zan ci tuwo ba.